ku tashi ku zauna akan kujera. Yaya jikin naku? Alhamdulillah, da sauki. Masha Allah. Za a ba ku rakiya har gida. But amma su wane suke ƙoƙarin yi muku wannan abin ne? Wallahi ranka ya daɗe mu ma ba mu sani ba. Daga ina kuka fito? Daga Gusa. Shi kenan. Ku shirya za a mayar da ku gida. Ranka ya daɗe ba mu san da wata kalma za mu yi amfani wajen gode maka ba. Saboda ko shakka babu ka taimake mu. Da a ce baka zo wannan gurin ba. Da ba mu san a wani hali za mu kasance ba. Domin wa'incan mutanen sun yi niyyar wulaƙanta mu su tozarta mu baki ɗaya. Mun gode Allah ya saka da alkhairi. Amma wace ce ke? Ni wai? Ki. Bintu, ki faɗa mishi wace ce ke? Amma idan ba za ki gaya min wace ce kewa matsayina bai kai ki gaya min ba. It's alright, kuna iya tafiyanku. Amma dai wasu daga cikin yarana sun tabbatar mini cewa ke wata ce a Gusa, a masarautar Gusa Amin. Tabbas, daman na san dole akwai wanda ya san fuskanta. Saboda a lokacin bikinsu da Yarima Bello, hotunan sun yi yawo sosai. Ni ce tsohuwar matar Yarima Bello. Yarima Bello dai na Gusa? Ranka ya daɗe. Kina nufin ya sake ki kenan? Ranka ya daɗe mun rabu saboda wasu dalilai masu ƙarfi. It's alright. If I may ask, menene yasa Yarima Bello ya rabu da ki daure ki faɗa min gaskiya? Saboda iyayensa ba su son ganin mu tare. Ya samu matsala sosai da iyayensa. Oh. So, ke ce wacce ya aura wacce ya kwace ki a hannun kanin shi Ciroman Gusa ko? A wannan labarin babu inda bai shiga ba a ƙasar nan. Kowa ya san da wannan labarin ai. Ba kwace ne yayi ba wallahi ranka ya daɗe. Dama can ni tasa ce. Kawai Allah ne bai nufa za mu zauna da Mu'azzam ba. It's alright. Bello fa bai yi laifi ba dan ya kwace ki a hannun kaninsa. Tabbas yana da gaskiya. Amma ke me sunanki? Sunana Halima. Za a mayar da ku gida. Amma na so rinka sanin duk halin da Bintu take ciki. Saboda na san zuriyar sarkin Gusa ba za su taɓa barinta ba. Dan naji an ce yana auren 'yar gidan sarki Suleiman ko? Gaskiya ne ita ce matarsa ta farko, amma ita ma yanzu ya sake ta. Shi yasa ba za su taɓa barinta ba. Bintu, idan har kin amince, ni zan zamto garkuwa a gare ki. Domin kina da buƙatan a kula da ke saboda ki samu kyakkyawan tsaro. Duk yadda za su yi ta ƙoƙarin duk yadda za a yi su batar da ke. Hatta wannan tare ku da aka yi, na tabbata su ne suka sa a tare ku. Tabbas, ni ma na yi zargin hakan. It's alright. Kake tunawa wanda yake sa ka bakin ciki? Sai na riga kin ji tambayan da ranke yi? Ranka da ɗaya sai ka an samu. Ta yi yana da dalilin tambaya. Abin da yake sa ni bakin ciki abu uku ne. Abu na farko mutuwan kaninka Mustapha da kanwarka wanda suka yi hatsari a cikin sama. Ai ko ranka ya daɗe da na san za a kawo wannan tambayar anan. Da ban kasance anan ba.
ranki da ai abin da ya faru ya riga ya faru kuma ya riga ya wuce. Ba na tunanin kuma abin da zai faɗa a gaba ya kai wannan baƙin ciki. Wannan shine babban al'amarin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Na biyu kuma na ƙarshe shine yankan ƙauna da masarautar Gusa suka mana. Yanda suka yi kutun suka ƙwace mana yanki mai cika da ma'adinai wanda kowa ya san cewa namu ne. Amma aka mallaka musu, wanda a yanzu masarautar Gusa ta fi kowane masarauta samun kuɗin shiga. A dalilin haka mahaifina dattijo mai shekara 80 ya haɗe zuciya ya mutu. Duk kun san wannan yana ɗaya daga cikin munin tarihi wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba. A yanzu kamfanoni masu harkar ma'adinai suna ta azurta Gusa, suna kai 'ya'yansu makarantu, suna gina musu masana'antu, sannan duk abin da sarki Suleiman yake so take suke mishi. Duk ƙasar da zai je yawo ko shi ko 'ya'yansa, wannan kamfanin su suke ɗaukar nauyi. A bar magana kawai. It's alright, amma yanzu aka fara maganan nan. Yanda wannan baƙin cikin ya kashe kakana, mahaifina ya taso ya gaji wannan baƙin ciki. Mu ma aka ba mu labari tun muna yara muka taso da abin a cikin zuciyarmu. To ina ganin lokaci yayi da mu ma ya kamata a ce mun ɗauki fansan wannan abin. Amma dai ranka ya daɗe, ya kamata a bi abin a hankali. Kai kuma yana da kyau musan me kake shiryawa. Zinariya. Ranka ya daɗe. Na yarda da tunani da kaifin basira irin na Sultan. Mu bar shi da hankalinsa kawai. Wato, kun ga waɗannan mutanen suka biyo su? Ni ban na kyautata daga garin kusa suka biyo su. Kuma sun zo ne su kashe su saboda su huce takaici da bakin cikin abin da suka shuka. Wallahi ba za su kyale su ba. Haba malam, bayan an riga an rabu kuma me ya rage? To ta Allah dai ba ta su ba. Domin babu boka babu malam. Binta Allah ne ya kai ta gidan nan, kuma Allah ne ya fito da ita. Amma fa idan an bi ta barawo, abu ta mabi sauki. Saboda Binta ba tana da laifi. Dan ban ga dalilin da yasa za ta munafunci Mu'azzam ta je ta aure Yarima Bello Aboye ba. Ko kaɗan. Da fa a ce ba ta aikata wannan abin ba, duk wannan fitina da ake ciki ma da ba ita ba. Da tana nan tana zaune a ɗakin mijinta. Malam, mai faruwa fa ta riga ta faru. Ni musu fatan zaman lafiya kawai mu bar wa Allah. Ita kuma Bintu, Allah ya baki ikon cinye wannan jarrabawa, domin babban kalubale ne rabuwar ku da ke da Prince Bello. Don ba karamar jarrabawa ba ce. Ba ku taya ni da addu'a kawai. Wai kuma cikin ikon Allah abin mamaki, wai Prince Sultan wai shi ya taimake su. Wallahi Abba, da ba dan ya zo wurin nan ba, da yanzu ba mu san halin da muke ciki ba. Bawan Allah, mutumin kirki. Gaskiya ne, ya taimake mu sosai. Kin ga Bintu, abin da nake so ku gani, a al'amarin fa wannan Prince Sultan din babu magana wani tausayi, wani jin kai, wani taimako. Ni har yanzu mamaki nake mai da haka ta faru, saboda mutum ne wanda kowa ya san shi, ya yi shura wajen jiji da kai, ɗagawa, wulaƙanta talakawa da hadimansa. Wannan yaron da kuke gani, inda mutunci ya daban inda ya daban wallahi. Saboda kaf wannan masarautar tasu banda mahaifinsa baya ɗaga kowa ƙafa. Kai mahaifin nasa wani lokaci sai dan buzunsa wallahi. Haka dai ake cewa. Haka ne ma. Ai na ɗan yi zama na ɗan tsawon lokaci a garin Yamama. Saboda haka na san labarin Sarki Abdulaziz ɗansa Prince Sultan. Ba abin da ban sani ba game da su. Malam, ko ma dai menene? Ba ya tseratar da yaran nan ba? To sai mu gode masa. To, saboda wasu daga cikin abubuwan da nake ji duk labari ne. Kin ga ko ba zan ɗora ba. Bayan wannan tseratar da sun dai har kai su masauki yayi, kuma ya haɗa su da jami'an tsaro aka rako su har gida fa. Wallahi Umma,
ga kyautar kuɗi da kaya. To alhamdulillah. Amma ni dai na so a ce wani daban ne ya tsiratar da su. Ba dan wata masarauta ba, saboda ni fa yanzu duk wani labari ma yanzu na masarauta ba na san jinsa, ya fita a kaina wallahi. Ke yanzu ina Prince Bello yake? Mutuwa ne kuma. To, ha, akwai wani abu dai malam. Bintu, ya kira? Bai kira ba Halima. Na kira wayar shi baya tafiya. Duk wata kafa ta sadarwa ban same shi ba. Na yi mamakin yanda Yarima Bello ya iya mantawa da ke lokaci guda haka. Halima ni ma ta yi mamaki. Ina tunanin ko kira na zai iya yi jiya hanya, amma bai kira ba. Bintu. Na'am Halima. Na zaci za mu gaya wa iyayenmu abin da Sultan ya ce na cewa zai zame miki garkuwa. Ba amfanin mu gaya masa haka Halima. Shi yayi niyya, da haka mu bashi da ƙudurinsa kawai tunda yanzu ba ma tare da shi. Yanzu idan muka zo muka faɗa musu wannan maganar, sai wata maganar ta tashi a wajen su Abba. Lallai za su iya tunanin watakila mu ne muka nemi taimakonsa. Halima ni dai na batta da Allah kawai, amma ta zalunce ni. Na san yadda Yarima ya kwallafa rai akan wannan cikin. Ni wallahi na bi tausayin shi ma akan kaina. Wallahi Faiza muguwa ce da ita da uwarta. Sai Allah ya saka mana. Baita. Ranke daɗe. An masa ne. Allah ya baka yawan rai. Ku shirya gobe za mu je alƙalari. Ranke daɗe. Me kuma zai kai mu alƙalari me namijin yi? It's all right. Zan je in soma shirya gadon zaren da zuri'ar sarkin Gusa za su fada ciki.